za ya manta dalilin sabo inda ana ajarai zan fansa na mallaka wa masoyi kyauta. Wa za ya manta dalilin sabo inda ana ajarai zan fansa na mallaka wa masoyi kyauta. Duk zuciyar da take yin zargi a so ta kan zama mai magagi bana gudun na ji mai har gagi so ɗanɗanan da ya fi mini magi zumar shi ce ta gushi mini zugi ya zana bar shi na waƙai keta. Sakar maka kaina kyauta. Kira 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 nake ke ji mai na ce miki zaki ga musu ban masauki zuciya da jiki na bari miki so ya ɗaru so kamar mafarki. Kira nake ka ji na ce maka za ka ga musu gaban masauki zuciya da jiki na bar maka so ya ɗaru su kamar mafarki. Inda dai ka ji hadari gabas to kawai wayan mayafi zuciya ta fasa take kawai ga tunani ya yi zurfi abinda ke rai ba na yin rufi in sanar miki kin ga yafi in kika amsa zan ji ƙarfi cikin jiki in samu sauki. Kira nake ka ji na ce maka za ka ga musu gaban masauki zuciya da jiki na bari miki so ya ɗaru so kamar mafarki. Idan na ce maka na ji kai mini ba zan guje maka ba to alƙawar ɗin ne ka yo mini da zan sanar a gaba domin a raina ka ga mai mini ba zan rufe maka ba taho na saka gaba na bi ka ina ta tattaki. Kira nake ke ji mai na ce miki zaki ga musu ban masauki